Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya jajantawa al'ummar masarautar Ningi da gwamnatin jihar Bauchi game da rasuwar sarkin Ningi Alhaji Yunusa Danyaya. A cewar wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban kasa Ajur Inglali ya fitar, ta ce basaraken mai daraja ta 1 ya rasu da sanyin safiyar ranar Lahadi. Shugaba Tinubu ya bayyana marigayin a matsayin hazikin shugaba wanda ya amfani da mulki domin amfanin al'ummarsa. Shugaban ya kuma yi addu'ar Allah ya ji kan marigayin ya kuma mika ta'aziyarsa ga iyalansa da al'ummar masarautar Ningi. A cewar Ingilale, sarkin ya rasu ne da sanyin safiyar ranar Lahadi kuma ya rasu yana da shekaru 88 a duniya. Nan kuma gwamnatin tarayya ta yi alkawarin tallafawa jihohin da ambaliyar ruwa ta shafa da naira biliyan 3 domin rage musu raɗaɗin halin da suke ciki. Ministan kuɗi da harkokin tattalin arziki Mr. Wale Edun shine ya sanar da hakan a yayin wata ziyara da ya kai jihar Kebbi. Ministan ya bayyana cewa kuɗin zai taimaka wa jihohi irin su Kebbi su taimaka wa manomansu domin noman damina mai zuwa, wanda yake da matukar mahimmanci wajen tabbatar da wadatar abinci da kuma rage hauhawar farashin kayayyaki. Edun ya kuma bayyana aniyar shugaba Bola Tinubu ta taimaka wa waɗannan jihohi domin ci gaba da samar da tsaro da kuma haɓaka samar da abinci. Ministan kasafi da tsare-tsare Sanata Atiku Bagudu ya nuna damuwa game da barnar da ambaliyar ta yi, amma ya yaba da ƙoƙarin mutanen jihar Kebbi. Ya tabbatar da cewa gwamnati za ta tallafa musu domin inganta noman damina. Bugu da ƙari, gwamnatin tarayya ta amince da biyan kuɗi domin aiwatar da ayyukan irin su samar da kamar hanyar Badagry zuwa Sokoto da kuma faɗaɗa tsarin ban ruwa a kusa da hanyar, wacce za ta amfani jihar Kebbi. Sannan kuma ministan tsaro Muhammadu Badar Abubakar ya baiwa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a jihar Jigawa tallafin kuɗi har naira miliyan 20. Ministan, wanda tsohon gwamnan jihar ne, ya bayar da kuɗin ne domin tallafawa ayyukan agaji da gwamnatin jihar ke yi ga mutanen da ibtila'in ambaliyar ruwa ta shafa. Hakan dai na kunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran ma'aikatar tsaro Mr. Henshaw Ogubike ya fitar a ranar Lahadi a Abuja. Badar ya bayar da tallafin ne a sa'ilin da ya kai ziyarar jaje ga gwamnatin jihar, ko kuma ga gwamnan jihar Malam Umar Namadi, akan ibtila'in ambaliyar ruwan da ya yi sanadiyar asarar rayuka da dukiyoyi. Badar ya kuma jajantawa al'ummar jihar game da ambaliyar, wacce ta yi sanadiyar lalata gonaki masu tarin yawa. Ya kuma jaddada kudurin gwamnatin tarayya na taimakawa jihar. Badar ya kuma yaba matakin gaggawa da gwamnatin jihar ta ɗauka a kan lamarin da kuma waɗanda abin ya shafa. A cewarsa, aikin gaggawa da kuka yi na bayar da agaji ga waɗanda ambaliyar ta shafa abin yabawa ne. Jihar Jigawa dai ta fuskanci mummunan ambaliyar ruwa a damunar bana, lamarin da ya sanadiyar rasa rayuka da dukiya mai tarin yawa. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda aka kashe wasu jami'an 'yan sanda guda 2 kana aka harbe wani ɗan kasuwa har lahira a wata arangama da aka yi tsakanin mabiya addinin Shi'a da 'yan sanda a kasuwar Wuse da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, a jiya Lahadi. Rahotanni sun ce ɗan kasuwar da aka harba har lahira yana daga cikin masu kallon gwabzawar da ake yi, wanda bacin rana ta sa harsashi ya same shi a kirji a sa'ilin da yake kokarin barin gurin da gudu a yankin na Wuse Zone 6. Wani ganau ya ce a sa'ilin da aka garzaya da mutumin zuwa asibitin Wuse Zone 2, an tarar cewa sashen kula da waɗanda ke neman agajin gaggawa ya cika da jami'an 'yan sanda da ake yi wa magani, lamarin da ya sanya aka yanke shawarar wucewa da shi zuwa wani asibitin a Maitama, sai dai rai ya yi halinsa a kan hanya. 'Yan Shi'a suna cikin wani tattaki na zuwan kwanaki 40 bayan bikin Ashura, sa'ilin da rikicin ya barke. Majiyoyi sun ce masu tattakin sun yi ta jifan 'yan sanda da duwatsu, kuma suka ci karfin 'yan sanda har suka kwace musu bindigogi, lamarin da ya sanya jami'ansu suka ranta a nakare.
da take mayar da martani akan lamarin, kakakin rundunar 'yan sandan Abuja Josephine Ede ta tabbatar da afkuwar lamarin, inda ta ce masu tattakin sun afkawa 'yan sanda babu gaira babu dalili, lamarin da ya tada wannan rikici, tana mai tabbatar da cewa an kashe 'yan sanda 2 aka kuma jikkata da dama kuma aka sumar da guda 2. To anan ma akalla mutane 150 ne 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a yankin masarautar Gobir da ke jihar Sokoto. 'Yan ta'addan sun kuma yi awon gaba da shanu sama da 1000 a yayin harin da suka kai ƙauyukan yankin. Yan majalisar dokokin jihar Sokoto mai wakiltar Sabon Birni ta Arewa Honorable Aminu Boza ya bayyana cewa an sace akalla mutane 151 tsakanin yankin Sabon Birni da 'yan Farna. Aminu Boza ya ce washegarin kisan sarkin Gobir 'yan bindigar suka kai hari kan ƙauyen Tsamaye, suka kashe mutane suka kuma sace wasu da ba a tantance adadinsu ba. Ya ce a ƙauyen 'yan Farna an sace mutane 22 da ƙarin mutum 11 a ƙauyen da ke gaba da shi, saboda haka akalla mutane 192 aka sace kuma har yanzu suna hannun 'yan bindiga a cewarsa. Shi ma da yake tabbatar da sacewar mutanen, Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usman Danfodiyo ya bayyana takaici a bisa yadda 'yan ta'addan suka sake kai hari Mamuna bayan da suka kashe hakimin yankin. Ya ce babban abin takaici ma shine wasu fitattun mutanen yankin suna iya kiran wayar 'yan ta'addan su tattauna da su. To wasu rahotanni sun bayyana cewa mayakan Boko Haram sun sace wasu matafiya a yankin Kamadugu da ke kan iyakar Najeriya da Nijar. Sani akan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama shine ya bayyana hakan, inda ya ce lamarin ya faru ne a ranar 22 ga watan Agusta da muke ciki. Ya ce 'yan ta'addan su shida dauke da makamai sun farmaki wasu motocin Najeriya da ke tsakanin ƙauyen Muriya da Walada a kusa da kogin Komadugu da ke kan iyakan Nijar, tare da yin awon gaba da fasinjoji 9. A cewarsa sun kai harin ne a kan dawakai, inda suka sace maza 7 da mata 2. Wasu daga cikin waɗanda aka sace sun hada da Kuriya Malam Kura daga Damasak, sai Yusuf Ya'u Ustaz daga Hausari Ward, sai da kuma Yagana Malam Hassan, wata mata daga Damasak. Ɗaya daga cikin 'yan uwan waɗanda aka sace ɗin, Yusuf Ya'u Ustaz, ya bayyana cewa masu garkuwa da mutanen sun nemi a biya su kuɗin fansa naira miliyan 5. To nan kuma hare-haren da sojojin saman Najeriya suka kaddamar sun kashe tarin 'yan ta'adda a jihohin Kaduna da Zamfara, tare da lalata matatun ɗanyen mai guda 25 a jihohin Imo da Rivers. Daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojin saman ƙasar nan, Edward Gapquet, shi ne bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a jiya Lahadi a Abuja. Mr. Gapquet ya ce rundunar musamman ta Operation Wild Punch ta ci gaba da aikinta na gano sansanin 'yan ta'adda tare da tarwatsa su. Ya ce bayanan sirri sun bayyana cewa 'yan ta'addan da ke addabar al'umma ta wajen kisa da yin garkuwa da su a ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Niger suna zaune ne a jihar Kaduna. A cewarsa ƙarin bayanan sirrin sun nuna cewa waɗannan 'yan ta'adda suna ƙaura daga dajin Alawa na jihar Niger zuwa dajin Malum na ƙaramar hukumar Igabin jihar Kaduna. A yankin Niger Delta kuwa, Gapquet ya ce dakarun saman ƙasar na ƙarƙashin rundunar musamman ta Operation Delta Safe sun lalata matatun ɗanyen mai da aka yi ba bisa ƙa'ida ba har guda 25 a yankin Ohaji da Ekbama na jihar Imo da Dagwema da Cawthon Channel a jihar Rivers. Yanzu kuma sai batun siyasa, inda jam'iyyar PDP reshen jihar Sokoto ta yi Allah wadai da kamun da aka yi wa Shafi'u Umar Turaita, mataimaki na musamman akan harkokin yada labarai ga tsohon gwamnan jihar Sanata Aminu Waziri Tambuwal.
a wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar dauke da sa hannun sakataren yada labaranta Hassan Sahabi Sanyinna. Jam'iyyar ta bayyana cewa jami'an 'yan sanda sun tsare Tureta a ranar Lahadi 25 ga watan Agusta, wato Agustan da muke ciki, bisa umarnin gwamnan jihar Ahmad Aliyu. A cewar jam'iyyar ta PDP, an kama Tureta ne saboda yada faifan bidiyon da ke sukar gwamnan. Bidiyon da ake magana a kai ya hada da wani faifan bidiyo da ke nuna gwamna Aliyu na kokawar yin magana da Turanci da kuma wani faifan bidiyon da aka yada na tsabar kuɗi da ake liƙawa a wajen bikin zagayowar ranar haihuwar uwar gidan gwamnan. Jam'iyyar ta yi ikirarin cewa akwai yiwuwar wasu mutane ne da ke da alaƙa da ofishin gwamna ko kuma iyalansa suka ɗauki bidiyon, sa'annan daga bisani suka fallasa ga jama'a. PDP ta kuma ce wallafa waɗannan fayafayen bidiyo ba laifi ba ne a ƙarƙashin dokar Najeriya, musamman ganin yadda suke nuna abubuwa da nuna taron jama'a da kuma da suka shafi gwamnan da iyalansa. Sanarwar ta ce jam'iyyar ta soki matakin da gwamnatin jihar ta ɗauka, inda ta bayyana hakan a matsayin wani yunkuri na murƙushe 'yan adawa da 'yancin faɗin albarkacin baki. Ministan Ilimin Najeriya Farfesa Tahir Mamman ya bayyana cewa babu yaron da za a sake bari ya zauna jarrabawar kammala sakandare ba tare da cika shekaru 18 da haihuwa ba. Farfesan, wanda ya bayyana hakan a yayin wata hira a shirin Sunday Politics na tashar talabijin ta Channels a ranar Lahadi, ya kara da cewa gwamnatin tarayya ta umarci hukumomin da ke kula da zana jarrabawar kammala sakandare ta WAEC da NECO da su bi sabon umarnin nata na kasancewar yara 'yan shekaru 18 kafin cancantar zama a jarrabawar. Ministan ya kuma kara da cewa sabuwar ka'idar ta shafi yaran da ke son zauna jarrabawar shiga makarantun gaba da sakandare da ake kira da UTME da hukumar JAMB ke tsarawa. To a yau Litinin ne ake bikin ranar Hausa ta duniya da ke mayar da hankali akan harshen Hausa da al'adun Hausawa da nufin sake faɗaɗa harshen zuwa sauran sassan duniya. An fara gudanar da bikin ne a ranar 26 ga watan Agustan shekarar 2015, wanda Hausawa a ƙasashen Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi da sauran ƙasashen yammacin Afirka suka fi gudanarwa. Harshen Hausa dai shine harshe mafi saurin yaduwa a sassan Afirka, wanda masana ke alakanta hakan da yawo da kuma harkokin kasuwanci da Bahaushe ya yi ƙaurin suna a kai. Bayanai dai sun yi nuni da cewa zuwa yanzu harshen Hausa ko kuma masu amfani da shi sun zarce nahiyar Afirka, inda suka tsallaka zuwa Amurka da Turai, gatan da babu wani harshe a Afirka da ya sami makamancinsa. A bisa al'ada dai a irin wannan rana akan gudanar da bukukuwa da kuma taruka domin tattaunawa da juna a ko'ina a duniya da nufin lalubo matsalolin da harshen ke fuskanta da kuma yunkurin shawo kan matsalar. To dangane da wannan batu, an kammala babban taron kungiyar haɗin kai 'yan jaridu na ƙasashen Afirka masu amfani da harshen Hausa a birnin Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar. Taron na zuwa ne a karon farko bayan kafuwar kungiyar, wacce ta kunshi 'yan jaridar da suka fito daga Najeriya, Benin, Burkina Faso, Kamaru da Chadi, Mali da Senegal, Ghana da Sudan da Togo, sai kuma jamhuriyar Nijar mai masaukin baki. A tsawon kwanaki biyu, 'yan jaridar waɗannan ƙasashe sun tafka muhawara akan ƙalubalen da aikin jarida ke fuskanta a nahiyar Afirka, tare da bullo da shawarwarin da za su taimaka wajen ciyar da nahiyar gaba. Taron muhawarar mai taken gudunmawar 'yan jarida wajen inganta zaman lafiya da haɗin kai da kuma kwanciyar hankali ta hanyar harshen Hausa, tare da tabbatar da 'yancin kan ƙasashen Afirka, ya gudana ne a babban ɗakin taro na Mahatma Gandhi. Dr. Hamza Al-Mustapha da Hajiya Naja'atu Muhammad daga Najeriya na daga cikin manyan bakin da suka halarci taron, kuma sun bayyana cewa yanzu ne jamhuriyar Nijar ta samu 'yancin kai. Ita ma a jawabinta, shugabar kungiyar haɗin kan 'yan jaridu ta ƙasashen Afirka masu amfani da harshen Hausa, Hajiya Maryam Lawali Sarkin Abzin, ta bayyana cewa aikin jarida amana ce ta ƙasa
ba abin da su 'yan jarida ke so ba. Haka zalika ta yi kira ga 'yan jarida da su daina yarda da labaran ƙarya da ke yawo a shafukan sada zumunta ba tare da tantance gaskiyarsu ba. Zuwa yanzu dai mahukunta a jamhuriyar Nijar na dakon shawarwarin da 'yan jarida za su fitar domin ciyar da nahiyar Afirka gaba bayan rufe wannan taro. Abin ya wuce magana al'ada, abu ne ake magana na ci gaban ɗan adam. Yaya za ka yi ka zama likitan da zai yi wa al'ummarsa aiki? Yaya za ka yi ka sarrafa na'ura wanda ita ce kamar da ita ce za ka sarrafa komai don inganci da arziki da yalwa da fusaha? Idan ba za ka iya yi a yarenka ba, shi wanda ka dogara da yarensa har abada ba ka ga na farko da sai ka koyi yaren, sannan kuma shi zai koya maka abin da yake so ka koya. Abin da za ni faɗa ita ce, 'yan uwana 'yan jarida, ina magana da 'yan jarida masu magana da harshen Hausa na ƙasashen Afirka, da Allah mu san ya kamata, mu san menene muke yi, mu san abin da za mu yaɗawa, mu shirya saboda a ɗauki darasi. Mu ne masu ba da darasi, mu ne masu aika saƙo, dole sai da mu duniya za ta ci gaba, wannan kusan da shi. Amma da Allah mu dinga yin abin da ya dace na tsakani da Allah. Saboda aiki da namu na jarida amana ce a kanmu, amma muna da mantuwa. Wani da an bashi an cika mai aljihu ya je ya bi son rai, ya yaɗa abin da ba haka nan ba. Jama'a mu duka mu gaya ma juna gaskiya. To ina roƙo da Allah da Annabi, ni ba umarni nake ba su ba, roƙo nake har ni mai magana ban yadda kaina ba, mu zauna mu canza tafiya. Yanzu kuma sai batun lafiya, inda kwamitin yanki na hukumar lafiya ta duniya WHO na Afirka ya fara wani taro na kwanaki 5 a ƙasar Congo a yau Litinin, inda zai mayar da hankali akan yadda nahiyar za ta fuskanci yaƙi da cutar ƙyandar biri. A halin yanzu dai kusan mutum 19,000 ne suka kamu da cutar a ƙididdigar da aka fitar a makon jiya. Taron da yana samun halartar babban daraktan hukumar ta WHO na duniya Tedros Ghebreyesus da daraktan WHO a Afirka Matshidiso Moeti da ministocin lafiya daga kasashen Afirka 47. Ajandar taron ta hada da tattaunawa akan shirye-shiryen gaggawa na kiwon lafiya akan cutar da kudade da tallafi ga kasashen Afirka. Hakan na zuwa ne kwana guda bayan da WHO da hukumar kula da cututtuka masu yaduwa ta Afirka CDC suka yi kira da neman ƙarin kudade domin gudanarwa da ƙarin haɗin kai wajen gudanar da aiki a tare. Tedros ya ce shirye-shiryen fuskanta tare da yaƙi da cutar na duniya na buƙatar aƙalla dala miliyan 135. Ƙasashen Afirka suna ta ƙara zage damtse domin kare yaduwar cutar a daidai lokacin da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, inda cutar ta fi kamari, take shirye-shiryen fara allurar rigakafi a wannan mako. Nan shirin zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sanan za ku ji cewa ƙasar Saudiya ta sha albashin tallafawa ƙasashen yankin Sahel da na tafkin Chadi. Biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan ɗin da ma wani, wato da ma wasu labaran. Yanzu kuma shirin zai dora. A wani yunkuri na magance matsalolin da ke addabar jama'a a Najeriya, Nijar, Chadi, Kamaru da Burkina Faso da Mali, ƙasar Saudiya ta sanar da shirinta na karɓar bakuncin wani babban taro wanda zai mayar da hankali akan yadda za a tallafa wa ƙasashen yankin. Taron, a cewar wata sanarwa da hukumomin Saudiya suka fitar a ranar Juma'a, za a yi shi ne tare da haɗin gwiwar ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmi ta OIC a ranar 26 ga watan Oktoba mai zuwa. Kasashen yankunan Sahel da na tafkin Chadi sun jima suna fuskantar matsaloli a cikin sama da shekaru 10. Suna fuskantar kalubale da dama waɗanda suka shafi fannonin rayuwar al'ummar yankin, ciki har da na tattalin arziki. Sanarwar wacce a cewar sanarwar, bugu da ƙari, janyewar ruwan tafkin Chadi wanda ke samarwa da miliyoyin mutane hanyoyin dogaro da kai
ta ƙara dagula lamarin da ke buƙatar tallafin gaggawa, in ji sanarwar ta ƙara da cewa a wani ƙiyasi da ta yi, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutum miliyan 33 ne suke buƙatar taimako da kariya a yankin, ciki har da mutum miliyan 11 da aka raba da mahallansu da kuma masu gudun hijira a yankunan na Sahel da na tafkin Chadi. Ƙasar China ta bayyana adawarta da matakin Amurka na sanya wasu kamfanoninta a cikin jerin waɗanda aka taƙaitawa fitar da kayayyaki daga ƙasar. Kakakin ma'aikatar kula da harkokin cinikayya ta ƙasar China shi ne ya bayyana hakan a jiya Lahadi, tsarin da yake amsa tambayoyin manema labarai game da matakin ma'aikatar kula da cinikayya ta Amurka na sanya wasu kamfanonin ƙasar China a cikin waɗanda aka taƙaitawa fitar da kayayyaki daga Amurka, bisa fakewa da batutuwan da ake ikirarin cewa sun shafi ƙasar Rasha. Daga fannin labaran ƙetare kuma, a ƙasar Burkina Faso rahotanni sun ce tsakanin mutane 100 zuwa 200 da suka hada da fararen hula da sojoji ne suka mutu sakamakon wani harin da 'yan ta'adda suka kai a garin Barsalogho da ke yankin arewa maso tsakiyar ƙasar a ranar Asabar. Lamarin da ya auku ne a sa'ilin da wasu mazauna garin ke ƙoƙarin taimakawa jami'an tsaro wajen gina ganuwar da za ta samar da kariya ga shingen tsaro, inda 'yan bindiga suka buɗe musu wuta, lamarin da ya ritsa da kimanin mutum 100 nan take. Majiyoyin tsaro da dama sun ce ɗimbin sojoji sun ɓace a cikin wannan ribibi, kuma maharan sun yi awon gaba da tarin makamai har da motar ɗaukar marasa lafiya ta sojoji. Mutane da dama ne suka jikkata a wannan hari, inda akalla mutum 140 daga cikinsu ne aka garzaya da su zuwa cibiyoyin kula da lafiya a yankin. An kira dukkanin ma'aikatan da ke aiki a bangaren tiyata a garin Kaya na tsakiyar Burkina Faso domin taimakawa wajen kula da waɗanda aka fara kai su asibiti. A nan kuma babu wani ci gaba da aka samu a tattaunawar tsagaita buɗe wuta a Gaza da Amurka ke jagoranta a birnin Alkahirar ƙasar Masar. Ƙungiyar Hamas, wacce ta fice daga tattaunawar, ta yi watsi da sabbin sharuɗan da Isra'ila ta gindaya da kuma zargin da ta yi na kwan gaba kwan baya akan alƙawuran da ta yi tun da fari. Mai baiwa Biden na Amurka shawara akan sha'anin tsaro, Jack Sullivan, ya buƙaci ɓangarorin biyu da su hau kan teburin sulhu domin kawo ƙarshen yakin. Ya ce yana da mahimmanci dukkanin ɓangarorin biyu su yi ƙoƙari wajen ganin an samu zaman lafiya a yankin. Muna aiki tukuru a Alkahira wajen ganin an kawo ƙarshen yakin nan. Amurka ba za ta numfasa ba har sai an cimma tsagaita buɗe wuta da kubutar da farar hula da aka yi garkuwa da su. Amurka dai ta ce tana ɗaukar matakan da suka dace domin ganin tashin hankalin bai ƙaru a tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah a Lebanon ba. A jiya Lahadi an yi mummunar tashin hankali da ba a taɓa ganin irinsa ba a cikin watanni 11 na yaƙi a iyakar ƙasashen biyu, inda aka harba ɗaruruwan rokoki da jirage marasa matuƙa zuwa Isra'ila, da mummunan harin makamai masu linzami da Isra'ila ta mai da martani a kudancin Lebanon. Shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah ya shaidawa al'ummar ƙasar yanzu zai numfasa bayan da ƙungiyar ta mai da martanin fansa akan kisan da Isra'ila ta yi wa babban kwamandanta. Sai dai Prime Minister Benjamin Netanyahu ya ce wasa farin girki, domin ba zai naɗe hannu ba tare da mai da martani ba. Daga fagen wasanni kuma, kociyar Real Madrid Carlo Ancelotti ya bayyana farin cikinsa da nasarar doke Valladolid da ci 3-0 da tawagarsa ta samu a jiya Lahadi, duk kuwa da cewa ba ta kayatar a yayin karawar ba. Biyo bayan rashin katabus daga manyan 'yan wasa irin su Kylian Mbappe da Vinicius Junior da Rodrigo, Ancelotti ya jinjina wa 'yan wasan da ya sanya daga baya, wato irin su Ibrahim Diaz da Endrick, waɗanda suka taso daga benci suka cire Madrid kitse a wuta a kusan ƙarshen wasan, suka ƙara akan ƙwallon da Federico Valverde ya ci a minti na 50.
Ancelotti ya ce ya yi tsammanin 'yan wasan da ya fara da su za su cire son zuciya su buƙaci a sauya su idan har sun fara jin gajiya, musamman ma irin waɗannan wasanni na farkon kaka inda ake wasanni a cikin yanayi na tsananin zafi. Chelsea na duba yiwuwar siyo ɗan wasan ƙasar Ingila mai taka leda a Manchester United Jadon Sancho mai shekaru 24, kuma ta yiwu su ƙarƙare a kan cinikin ɗan wasan gaba na Ingila Raheem Sterling a kan yarjejeniyar musaya, inji jaridar Telegraph. Chelsea dai ta koma tattaunawa a kan ɗan wasan Najeriya mai taka leda a Napoli Victor Osimhen mai shekaru 25, inji Sky Sports. Ana ganin sai da Manchester United ɗan wasan Napoli Scott McTominay mai shekaru 27 zai ƙara wa ƙungiyar ƙarfin gwiwar ci gaba da bibiyar ɗan wasan tsakiya na Uruguay Manuel Ugarte mai shekaru 24, wanda Paris Saint-Germain ke neman ɗauka a kan fam miliyan 51, inji jaridar ESPN. Crystal Palace na duba yiwuwar ɗauko ɗan wasan gaba na Ingila mai taka leda a Arsenal Eddie Nketiah mai shekaru 25 bayan gaza cimma yarjejeniyar komawarsa kulob ɗin Nottingham Forest, inji Athletic. A karo na uku, Nottingham Forest ta miƙa tayin fam miliyan 29.7 a kan ɗan wasan Mexico Santiago Gimenez mai shekaru 23, wanda ake zaton za a saida kulob ɗin na ƙasar Holland, inji Fabrizio Romano. Napoli na fatan ɗauko ɗan wasan tsakiya na Scotland Billy Gilmour daga Brighton, a yayin da ɗan wasan mai shekaru 23 ya shirya yin gwajin lafiya a makon nan, inji Fabrizio Romano, wanda da shi maka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum, mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.